Jama'a barkamu da sake haduwa da ku a wannan lokaci kuma a wannan bangare namu na labarai. Yadda mahara suka hana sallar asuba, suka kashe mutane kuma suka kwashe mutane a yankin Faskari. Idan wannan haduwa ita ce ta farkonmu da kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar kararrawa. Bindiga dauke da muggan makamai sun kutsa ƙauyen unguwar Samanja a daidai lokacin da ake shirin sallar asuba. An tabbatar da cewa sun rika buɗe ma mutane wuta ne har suka kashe mutane 6 nan take, kuma suka arce da wasu mutane a matsayin sun yi garkuwa da su. Unguwar Samanja tana kusa da garin Daudawa a ƙaramar hukumar Faskari. Wasu mazauna garin Daudawa da ke kusa da unguwar Samanja inda aka kai farmakin sun shaida cewa maharan sun iso unguwar Samanja wurin karfe 5:49 na asuba, kuma akan babura suka zo, kowanne ɗauke da muggan makamai. Sun isa lokacin da ake ta shirye-shiryen alwala sallan asuba. Ita ma ƙaramar hukumar Faskarin ta sha fama da 'yan bindiga tsawon shekaru da dama, kuma tana cikin ƙananan hukumomi 13 da aka yankewa hanyoyin sadarwar waya a jihar ta Katsina. Wata ƙungiya a cikin garin Daudawa ta koka cewa duk da matakin tsaro da ake cewa ana ɗauka, har yanzu ba a daina kai hare-hare a yankunan ƙaramar hukumar Faskari ba. Wani mazauna Daudawa mai suna Nasir Hassan ya ce 'yan bindigan sun dira ƙauyen a kan babur, inda suna shiga garin suka rika harbin bindigogi, duk aka rude. Wani ma mai suna Hassan, wanda ɗalibi ne gaba da sakandare a wata makaranta a jihar Zamfara, ya ce maharan sun kuma kone gidaje, sun kone shaguna sayar da kayan abinci da kayan masarufi. Ya ƙara yana cewa ba su kwashe kayan kowa ba, sun dai kona shagunan sayar da kayan abinci da na masarufi. Amma wani mai suna Awal Liman, wanda shi ma mutumin Daudawa ne, ya shaida cewa waɗanda aka kashe sun fi mutum 6, domin a daidai shiga garin unguwar Samanja maharan sun harbe wani mutumin unguwar Labbo.